Shugaban makarantun Madinatul Ahbab din ya ce akwai hadari matuƙa ga duk wanda ya haddace Alƙur'ani mai girma sannan ya yi sakaci har haddarsa ta zube, yana mai jaddada muhimmancin ci gaba da maimaita karatun Alƙur'anin bayan kammala haddar. Alƙur'ani ba abun wasa bane, kuma duk wanda kaga an bashi Alƙur'ani Allah ya amintu da shi ne. To ka rike wannan amincin da Allah ya maka ya baka Alƙur'ani, kar ka yarda tilawa Alƙur'anin nan ta zube ta lalace. Idan ka bari tilawa Alƙur'anin ta zube ta lalace, to babu shakka kawo kwantar da abin da Allah ya girmama, domin a wajen Allah babu wani abu da yake da girma da daraja kamar Alƙur'ani banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya baka Alƙur'ani, ya wajaba ka rike shi hannu biyu. Allah ya haɗa ka da abokin zama, abokin kwanciya, abokin tafiya, abokin mu'amala. Saboda ka duk inda za ka je ka tabbatar a cikin zuciyarka cewa kana tare da Alƙur'ani. Haka kuma Sheikh Khalifa ya yi kira ga iyaye da su ƙara ƙaimi wajen kula da 'ya'yansu, musamman ta fuskar tabbatar da ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma da kuma kiyaye haddar da suka yi. Su kuma iyayen da 'ya'yansu suka haddace Alƙur'ani, sai ranar alkiyama Allah zai nuna musu matsayinsu da martabarsu. Ranar mahashar, ranar da za a sauko da rana ta zama kusa da kawunan mutane, ranar da ake nema a samu inuwar da za a buya domin a samu sauƙi na zafin rana. A wannan rana iyayen da 'ya'yan suka haddace Alƙur'ani, to Allah zai tsugunar da su a wata farfajiya ta ƙarƙashin al'arshi. Za a yi musu matsugunni a nan a cikin wato kujeru na girmamawa, a cikin siffa ta girma. A jikinsu an yi musu ado, kai ka ce yadda sarakuna suke yin ado a duniya, amma irin adon da za a yi na lahira ne, wanda a jikin goshinsu za a ga an rubuta cewa waɗannan su ne waɗanda 'ya'yansu suka haddace Alƙur'ani. A yayin bikin ɗalibai 67 ne suka yi saukar Alƙur'ani mai girma, yayin da ɗalibai 18 suka haddace Alƙur'anin baki ɗaya, inda maza 5 da kuma mata 13 suka kammala haddar. Daga Kaduna, Muhammad Sani Yusuf Nasarawa, labaran Liberty.